63 wato makarantu headmastoci 63 cikin 100 sun tabbatar da cewa ba sa iya haɗa karatun da ya kamata su yi a kowane zangon karatu, ba don komai ba don cire wannan karatu ranar Juma'a din. In ana son ilimi ya koma zamzam a jihar Kaduna, ai maza a dawo da karatu ran Juma'a din nan. Manhajar karatu a Najeriya ya ba da cewa a kowane zangon karatu yawa ga yawan awan da ake bukata a samu, kada ya gaza haka. Idan ya gaza haka, wannan karatun zai samu fashi, wato akwai abin da ba za a iya haɗawa ba. Shi sa aka tsara shi kullum daga Litinin zuwa Juma'a din nan akwai yawan fannonin da ake karantarwa, akwai kowane fanni ga yawan mintoci nawa ake yi ko awa nawa ake yi, har zuwa aje a yi wasa a dawo, aje shan iska, a yi mene, duk gashi nan a tsare kuma an yi shi littafi ne. Duk Najeriya haka ake bin shi, ake tsarin shi. To mu nan yanzu gashi an cire rana ɗaya, kuma rana ɗayan nan ba ma awa ɗaya bane. Juma'a yawanci ana karatun da karfe 8 ne zuwa 12, wasu makarantar ma zuwa 11:30. Kaga ana magana ne wurin awa 4. Awa 4 kuma a karatun firamare gagarumin lokaci ne. Awa 4 a karatun firamare ai kusan wata 4 ne. Saboda haka barin awa 4 nan, barin Juma'a din nan, an ilimin shoti, wato an rage lokacin da za a koyar din nan, domin a lokacin nan ne su dan makarantar firamare ba dan jami'a ba, kace mishi ka hada mishi gaba ɗaya ka bashi ya je karanta. A'a, shi komai sai ka koya mishi, ai yana koyo ne, ai bai ma ya ma shiga kenan. To saboda haka babu shakka wannan tunani da ake yi ba wai gyaran barna bane, a'a ƙara kyautata al'amuran ne. Wancan tunani ba mu ce gaba ɗaya shi ba da wani hujja, amma dai to ga illan nan yanzu. Kwanan nan kuma wata ƙungiya da take taimaka ma gwamnatin jihar Kaduna ta yi bincike akan an samu malaman makarantu headmaster kamar guda 100 a makarantu kala-kala a cikin jihar Kaduna. Irin aikin mu na bincike, an gano cewa 63 wato makarantu headmastoci 63 cikin 100 sun tabbatar da cewa ba sa iya haɗa karatun da ya kamata su yi a kowane zangon karatu, ba don komai ba don cire wannan karatu ranar Juma'a din. Kuma da aka tantame su, suka ce ai su ba su suka roƙa ba, kuma dama su sun san za a samu matsala. Duk da an ci musu kokari su jawo su ƙara yawan awan karatu na sauran kwanaki 4 nan, to ba zai yiwu ba. Shi yaro da yake karami akwai awoyi ko mintocin da ya kamata ya zauna a ajiye karatu. Kana wuce wannan sai dai zauna a ajin, ba zai ji ka ba.